Barka dai. Na gajiya. Ina wunin ku. Kai din waye? Suna na Bashari. Bashar. A wani gidan kake gadi? Gadi kuma? Eh. Kin ga na kama da mai gadi ne? Ta yi zubin masu gadi. Ba kika shadda a jikina ba? Shadda? Dan ka sa wannan koɗaɗɗen shaddan za ka zo kana tsare mu ka san mu su waye ne? Ai ba shadda bane, ya shirin kamar raya ne. Kan ku ci mutunci na mana. Kun san ni wane ne? Kuma kun san daga ina nake? Kai din waye? Na rage da Allah wata biyu kenan ina bibiye ku. Tun daga wani shopping complex da daga ku. Na ce to, ya san yin sabo nan. Kafin fito daga ciki, kun hau mota kun yi gaba. Shine na same na kabe dinga min mai mota. Na aka shigo cikin wata anguwa. Na rage da Allah wata biyu kenan ina yawo. Sai ya da sa na bayyana. Na gane nan din. Yanzu ma ta shiga daga bacci kenan. Na fara fitsari. Shine na hango ku. Alhamdulillah. Kun fara ce. Lokaci yayi. Kamar ya fara. Kamar ya farashi. Sun tana da haske. Me? Ba gane ba. Ke din mana. Ya saboda ke ni taho. Na biyo nan. Ni? Ya mana. Kaga ta yi kalar ka ce? Gaskiya baka da hankali. Muna 'ya'yan sojoji a wannan town din zaka zo kana gaya mana da cewa wani fara ce ne son ta nake yi. To sojoji ko yaƙi ne. Yanda na sare. Sai na aure ki. Na rage da Allah sai na aure ki. Ko yaƙi zai balle. Amma kana shaye-shaye ko? Na ne. Ina shasha mana ne yake yi. Biki ga zubin shi ba? Zubin mahaukatai ne ai. Ni ne mahaukaci. Ba ta gani? Kallar dress da see his dress. Very disgusting. To na rage da Allah da kun so ko ni waye. Kawai dama na bayyana ne a wannan yanayin. Na sa bari riga jan hula. Saboda ga za ku so da tani da Allah. Tun da har Kai din waye mana? Nuna mana kai din waye. Ina wuni? na gajiya.